Malam Balarabe muna ma barka da zuwa wannan gidan talabijin namu domin mu tattauna akan muhimman batutuwa a cikin shirin ga Kai Ga Fata. So akwai wani matashin ɗan siyasa wanda aka fi sani da Mustapha Radda ya yi kira ga gagarumin taro na 'yan jarida wanda kusan kafafe 4 suka ziyarci wannan taron da yi, kuma ya yi maganganu wanda ya taɓa kamar wanda zan ce ubangidanku jagoranku Dr. Mustapha Inuwa, ko ya yi wasu kalamai wanda a cewar shi inda yake alaƙa shi da Mustapha Inuwa ya nuna shi masoyin Dr. Mustapha Inuwa ne tun fil azan, wanda har ya kawo wani misali wanda yake nuna shakuwa da soyayya, wanda kuma ya yi maganan cewa sanadiyar shi Mustapha Inuwa ya kusan rasa aikin shi a sanda suka samu dan matsala da gwamnan jihar Katsina Shema, wanda har ta kai ka kawo shi ya bada takaddan aikin shi ya anshi belin Dr. Mustapha Inuwa, wanda kila da ba a yi hakan ba da shi ma ya samu nasarar kai shi tsaron wucin gadi a gidan yari. Shin wannan magana haka take? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So kuskuren da aka yi a nan farko kiran shi masoyin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, saboda duk masoyinka ba zai yi kokarin cima mutunci ba ko kokarin fiddo wani nakasu daga gare ka, ko ya ce dole sai ya ma sharri ko kage. A nan wurin a cikin maganan da ya yi na cewa ya yi amfani da takaddun aikin shi wurin an san belin Mustapha Muhammad Inuwa, ai cewa ya kusan da shi da dan takarar dan majalisa na Katsina kusan su ne suka karbe shi beli, wanda ba dan shi ba ba dan su ba da ya je gidan yari. So a nan wurin duk mutumin da ya ce ma kusan mu ne muka yi kaza, to kaga kila ba 100% ba kenan, ba zai ce shi ya anshe shi ba. In har ya ce kusan shi ne, to kila a tunanin shi akwai gudunmuwar da ya bada. Na farko dai duk mutumin da yake shari'a, babban mutum kamar Mustapha Muhammad Inuwa, kasan dole yana da lauya a gurin. Lauyan shi shine zai jagoranci komai da an san beli da duk wani abu da ya shafi na shari'an, tunda ba daga shi sai dan takarar suka je ba, tunda su ba lauyoyi bane ba. Sannan kuma a lokacin da aka yi nan shari'a kusan shi baya ma aikin gwamnati, an riga an kore shi, ba matsayin ma'aikacin gwamnati bane ba, bai ma aiki. So ya dai je ne matsayin shi da yake goyon bayan shi a wancan lokacin, kuma yake tare da shi a wancan lokacin. Dalilin da ya sa ya je kenan a wurin wannan shari'an, tunda shi ba lauya bane ba. Kuma al'adar shari'a ce in kana shari'a, yan uwa da abokan arziki haka za su bi ka saboda su dinga raka ka. Hudda da take tsakanin shi da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa a wancan lokacin a 2015, tabbas Mustapha Radda na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi hidimar siyasar APC a jihar Katsina, kuma ya ba da gudunmawa bakin karfin shi a wannan lokacin, wanda rashin haƙuri da rashin biyayya shi yasa ya zama koma baya a cikin jam'iyyar APC har inda muke yanzu, wanda kusan a lokacin bai ma bari aka fara mulkin ba ko aka fara cin moriya abin ba, ya fara yin batanci da maganganu marasa daɗi ga mai girma gwamna, wanda maganganun suka dinga yawo. Ya rashin haƙuri a lokacin ne dalilin fara zuwan shi gidan tata, wanda hata ta anshe shi tun bayan faduwar zaben PDP. Kusan taron Mustapha Radda wanda aka yi a garin Radda shine taron PDP na farko wanda tata ya kirawo a garin Radda, ya anshe shi ya dawo da shi jam'iyyar PDP. Tun lokacin mulkin ma ba a fara shi ba yanda ya kamata, wanda daga nan kuma ya ci gaba da tsalle-tsalle. Siyasar dai ba ta armashi ba har ta kai ga inda muke yanzu, wanda ba zan manta ba lokacin da aka fara shirye-shiryen 'yan takarkari sun fara fitowa da nuna ra'ayinsu a cikin jam'iyyar APC kafin primary election. Ninan ya zo ya same ni don ya ta kokarin yana tura mutane ne gidan Mustapha Inuwa akan yana so a daidaita tsakaninsu, yana son ya koma yi siyasa gidan Mustapha Inuwa, wanda duk da aka je ma dakta da wannan magana yana rejecting, ya ce shi ba zai iya hudda da shi ba saboda bai da gaskiya bai da amana, so ba zai hudda da shi ba. Wanda yawan aikawar da yake yi ya jaza har ya bar sauraron wasu magana da ta shafe shi. Ina gani ne mutum na ƙarshe da na je na samu dakta na roƙe shi akan ya yi haƙuri, kowane ne ka taɓa tare da shi ka samu matsala da shi, kuma ya gane kuskuren shi har ya roƙa a cewa da Allah yana son ya zo ya mu'amala da kai, ana iya ba shi dama. So dakta ya ce yana jin nauyi na, yana jin kunyata, don haka ba damuwa in je in zo da shi.
ni na bashi appointment, na ɗauke shi da motata na kai shi gidan Mustapha Inuwa. Gaban shi lokacin da zan gabatar da shi na ce ma dakta kamar yadda na roƙi alfarmaka cewa ka bani dama zan kawo Mustapha Radda domin yana so ya zo ya roƙe ka akan ka yi haƙuri akan kurakuran da ya maka, kuma ka sanya shi cikin hidimar siyasa gidanka, kuma duk irin ya yarda da cewa duk information ɗin da ya ɗauka ya ba Mahadi Shehu a wannan lokacin shi ya san ba da gaske bane ba, kawai bacin rai ne da bambancin ra'ayi na siyasa ya sa shi ya ɗauki wannan bayanan ya bada, wanda a lokacin ya ma dakta alƙawalin cewa insha Allahu zai yi amfani da wannan hujjojin ko bayanai da ya ɗauka ya ba Mahadi don ƙaryata abubuwan da ya je ya ga Mahadi, wanda dalilin da ya sa kuma ya wannan maganar ya ɗauki bayanan ya je ya kai Mahadi da gaske amma na son zuciyar shi, wanda gaba shi kanshi Mahadi Shehu ya gane cewa ba gaskiya bane ya zo mishi da su, ya rejection din shi, kuma har ya zo ya faɗi in public cewa Mustapha Radda ya zo ya same shi da wasu bayanai, bai ɓoye ba. Lokacin kowa san da Mahadi Shehu ya dinga maganganu, wanda ya zo ce mai kaza zai faɗi ya ce ya zo ya mai kaza, so anan ya mention din sunan Mustapha Radda kuma ya rejection din shi, so dalilin da yasa kenan sai ya amfani da wannan damar ya dawo gidan Mustapha Inuwa cewa yana so zai zo duk wannan abubuwan da Mahadi ya faɗi kan Mustapha Inuwa su shi ya san su, so da su suke zuwa suna kai mai information din, sun san ba gaskiya bane ba, zai against din su. Dakta ya ce mai babu damuwa, farko dai dakta ya mai nasiha matsayin da ya ce ka san alaka da ke tsakana da mahaifinka, kuma bakin gwargwado ka yi hidima ga jam'iyyar APC, amma rashin haƙuri da rashin biyayya sun hana ka tsaya ka ci moriya abin, wanda yanzu gashi wanda ya kamata a ce kai ka taimake su shi aka sa ya baka mota da naira miliyan 1. ya taimaka faɗa a lokacin ya yi kwalla, idanun shi sun yi jawur, ce ma dakta a yi haƙuri insha Allahu ba zai sake ba. So bayan ya tafi dama mun yi discussion da dakta yake cewa baka san Mustapha Radda ba, yana da buƙatar da ta sa yake nema, shi ya sanya yake tunanin dawowa wurina, kuma ka san babba da hangen nesa, ba a yi kwana biyu ba Mustapha Radda ya fara tunanin ya za a yi in an so mai kuɗi wurin Mustapha Inuwa. Na ce it's too early, tun daga abin da ka zo ka ce mashi za ka yi ya kamata ka fara yi don ya ga ƙoƙarinka ya ga ƙwazonka. A lokacin ya fara rubuce-rubuce kan irin abubuwan da Mahadi Shehu yake ma dakta, ya kawo ma dakta su a rubuce, ya fara karanta su. Na farko sai ya sa turanci a ciki, sai dakta ya ce ai shi kanshi Mahadi zai magana da Hausa yake, so ya kamata abubuwan da duka san ka je ka ga mashi da ba gaskiya ba kai ma ka sa su da Hausa, so da mutane kuma su fahimce ka, sannan ba rubutu ya kamata ka yi ba, kai ma ka yi bidiyo. Na farko kenan. Na biyu sai ce to zai yi, amma ga takardun shi ya kawo min CV din shi cewa akwai wani yaro ina jin na local government chieftaincy affairs ya yi ritaya ne ko ya rasu ba zan iya tunawa ba, so dakta ya sa a bashi wannan kujera, idan ya sa aka bashi wannan position din shi kuma zai shigo duk abin da ake so zai ci gaba da yi, wanda a lokacin dakta ya ce to kaga tabbacin abin da ya kawo shi gurina, shi dan siyasa ne wanda ke tafiya da jarin shi, so ba siyasa ba ce, kaga babu kauna, duk mutumin da kake kauna ko da yi yayi ba daidai ba shawara ya kamata ka bashi, shawuri kaza da wuri kaza kayi ba daidai ba, ba wai ka tanaji wannan ba daidai ba wata rana ta zama makami gare ka yaƙe shi. So baya ka taba kiran shi cewa masoyi, tunda shi ya san abin da ya kai shi gidan Mustapha Inuwa, kila bai samu dama bane ba, wannan dalilin ya sanya sai ya fita. Daga lokacin 2015 bayan faduwa zaɓe gidan tata ya fara tafiya, ya tafi gidan Abdulaziz Musa Yar'adua, daga nan ya tafi gidan Deputy Gwamna, wanda sai ya ƙara dawowa bayan ya dawo gidan Mustapha Inuwa ya koma gidan Deputy Gwamna, wanda daga nan kuma yanzu ya koma gidan Dukko Umar Radda. So kawai duk tunanin me za a samu ne, ba tunanin ba wa zan goya ma baya ya yi ma al'umma hidima ko ya tausaya ma al'umma ko ya a samu sauƙin rayuwa, ba gaskiya bane, duk wannan ba shi bane tunanin shi a siyasa. Ina ga wannan shine magana ta farko a cikin maganganun da ya yi na kuskuren kiran shi masoyin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. To a Malam Balarabe akwai magana da ya yi wadda ta ja hankalin al'umma na kiran mai girma gwamna da Masari da ya ci hukumar EFCC domin su tuhumi tsohon sakataren gwamnati Mustapha Inuwa. Wannan kuma ya alakanta wannan kira da ya da lokacin da ake yan takarkaru kafin a je filin fidda gwani, ya gana da Abdulkarim wanda shi ko takara kuma tsohon AIG ne na 'yan sanda, inda ya mai tambaya harkar tsaro wani gudunmawa ba da su kacin da yana kan kujerar shi da AIG, wanda kuma shi AIG a cewa Mustapha ya gaya mai cewa akwai kuɗaɗe da gwamnatin Katsina ke fiddawa kusan duk wata na miliyoyin kuɗi, wanda ya
tuntuɓi kwamishina ce waɗannan kuɗaɗen ba su zuwa mai kuma waɗannan kuɗaɗen a cewar shi Mustapha ofishin Mustapha ko ofishin Mustapha ke bukata. To yau ga masoyi kuma masoyi yanzu ya kira cewa Mustapha ne kai za ka ce kai. To alhamdulillahi, wato kusan ita wannan magana da ya yi kamata ya shi retired AIG din Abdulkarim Dauda Daura ya ɗauki mataki akan Mustapha Radda. Dalili kuwa anan shi ne ba wai mutumin da ya kai matsayin AIG a gidan ɗan sanda ba, constable na ɗan sanda ya ga an aikata laifi bai ɗauki mataki ba ko bai je rahoton ba, so laifi ne shi gare shi, ba sai ɗan sanda ba, duk ɗan ƙasa na gari da aka aikata laifi a gaban shi bai ɗauki mataki ba to laifi ne a hukumance. Ina ga matsayin shi na retired AIG na biyu kenan a ƙasa ko a gidan ɗan sanda, wanda sai ka fara tambayar Mustapha Radda, ba tambayar shi ya kamata ya yi ba. Bayan ya tambaye shi wace gudunmuwa ya bada ta harkar tsaro a jihar Katsina, ya gaya mai gudunmuwar da ya bada, wanda dama a matsayin shi na AIG wanda yake cikin hukumar 'yan sanda kuma ya yi ritaya kuma ya san ma zai shigo siyasa, kaga dole ya yi yunkurin bada gudunmuwa ta yanda idan ya shigo harkar siyasa zai faɗi cewa ga gudunmuwar da ya bada. Amma inda ma gane cewa maganar Mustapha Radda ƙarya ce, personal issue ne tsakanin shi da dakta, wani personal ra'ayi ne a cikin zuciyar shi yake ɗauka yake fitarwa. Ta yaya mutumin da ya kai matsayin na biyu a ƙasa a gidan ɗan sanda zai ga ɓanna kuma a gaya mai cewa wannan ɓanna an yi ta ana yin ta kuma tsawon shekara 6 zuwa 7 kuma duk wata shekara ɗaya fana da wata 12, amma kuma a ce ya kasa ɗaukar mataki ko ya kasa rahoton. Ina ganin cewa shi a nan gurin abu nake so na dama na gaya ma Mustapha Radda baya da guri illa ya ci mutuncin manya. A nan wannan magana da wanda ya ji ta cewa ya ci mutuncin shi retired AIG din, saboda kenan retired AIG ya ji an aikata laifi, ana aikata laifin duk wata makudan kuɗi sama da naira miliyan 300 amma bai taɓa ɗaukan mataki ba matsayin shi na biyu a cikin hukumar 'yan sanda. Kaga da shi yake abin da ke so ka fahimta a nan gurin, kwamishinan 'yan sanda, kwamandan na civil defense da kwamandan na gidan soja ba zai yi ba a ce ba su da alaka ta magana ko kusanci da mai girma gwamna. Kusan kowannensu za ka same su in ba su yi waya sau 2 a rana ba sun yi sau 3, ba wanda ya masu shamaki da su da mai girma gwamna. Idan har wannan abin da ake badawa na kudaden da ake fidda ta harkar tsaro duk wata ba su zuwa hannunsu tsawon shekara 6 zuwa 7, so ɗaya ba su taɓa yi mai girma gwamna complain ba, ya kamata a ce sun mai girma gwamna complain, ko kuma ko da ba su yi complain ba su zo da request cewa suna buƙatar kaza, sai ce a ai kuwa duk wata ba ina fidda kuɗi ba a baku ne, so duk ba a san wannan ba. Kaga anan wurin babu abin da yake kokari sai cin mutuncin shi retired AIG Abdulkarim Dauda Daura. So da in ba cin mutunci ba ta yaya zaka ce mutum da ya kai wannan matsayin wannan mukamin wai ya bincika ya gane wa'annan kudin ana fidda su duk wata sama da naira miliyan 300, amma kuma ya binciki commissioner of police na wannan lokacin wai kudin ba su zuwa wurin commissioner of police. To wani mataki ya dauka da ya ji cewa kudin ba su zuwa wurin commissioner of police, wani mataki ya dauka? So kusan wannan magana da ya yi ba da sakataren gwamnati yake ba, ta ma shayi sakataren gwamnati ba. Na farko in dai ba da shi retired AIG din yake ba to da mai girma gwamna yake, saboda yau ko a gidanka ko a 'ya'yanka duk wanda za ka yi hudar kudin da ta kai darajar naira miliyan 1 ma da shi, so ka ko bincika ka je ina kai wannan naira miliyan 1, sannan abubuwan da ka ba da sako a yi an yi da su, kila ce fanan gida ne, kila hudodin yau da kullum na cikin gida, za ka bincika ka ji shin an yi naira miliyan 1 kuma duk wata kana fidda wannan kudin ba tare da ka bincika ka ga shin ana yi ko ba a yi ba kuma kake ƙara fidda wasu. So kaga wannan magana ce wadda hankali bai dauka. Duk mai hankali in ya ji wannan magana ya san cewa akwai alamar tambaya akan maganar nan da Mustapha Radda ya yi. Sau da gwamnan nan gwamna fa aka ce sakataren gwamnati kamawa yake a yi aiki kamar yadda ya ce an kirkiri ofisin sakataren gwamnati ne don ya kama mai girma gwamna a yi aiki, ba shi zai zartar da hukunci ba, shi zai yanke hukunci ba. Sannan ni a al'adar da na sani ta Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, duk proposal din zai zo gaban shi, duk mutumin da zai zo karɓi naira 10 hannun shi sai ya sa hannu shaida ya karɓi kuɗi a hannun shi. Ko a lokacin yana faɗi ya yi wannan fira a gidajen TV daban-daban lokacin da Mahdi Shehu na maganganu akan magana ishu din tsaro da kuɗaɗen jihar da ake fiddawa, ya faɗi a gidan rediyo da gidan TV cewa duk wanda zai karɓi kuɗi tsakanin ɗan sanda da soja da civil defense a hukumance
wanda kudaden suka shafi harkar tsaro wanda gwamnatin jihar Katsina ke taimakawa ma jami'an tsaro ta karkashin ofis din Dr. Mustapha Muhammad Inuwa matsayin shi na sakataren gwamnati. So kowa zai karɓi wannan kudin sai ya sa hannu sannan ya karba. So ta yaya ma mai hankali zai da wannan maganar cewa mai girma gwamna bai taba bincikawa ba, ya ji wannan sako na zuwa hannun waɗanda aka ce a kai musu ko wannan tallafi na zuwa bai taba ba. Sai Mustapha Radda ne ke da tunani da wannan hangen nesa da har zai iya cewa wai retired AIG ya gaya mai wannan magana. Kuma abin da za ka fahimta a nan shine Abdulkarim da ya riga ya aje aiki ya fito takarar gwamna. A lokacin da suka fito na takarkarin su 8 ne, kowa kokarin shi ya faɗi me yayi ma jihar Katsina, wace gudunmuwa ya bada kuma me zai yi mata. Sannan duk mutum ɗaya daga cikin su kokarin shi ya faɗi abin da zai je wancan bakwa. Me yasa a lokacin yakin neman zaben shi bai faɗi haka tunda sakataren gwamnati na ɗaya daga cikin 'yan takarar nan? Me yasa bai faɗi cewa ba har kuɗaɗen tsaron da ake fidda ta karkashin ofisin sakataren gwamnati bai ba jami'an tsaron? Ai idan ya faɗi haka zai samu supporters a wannan lokacin. Inda har Abdulkarim ya gaya mishi, so ya kamata a ce ya menshinin wannan maganar shi a lokacin yakin neman zaben shi. Kuma shi ritari AIG bai da kwantar da gwamna. A lokacin da ya ji wannan maganar ya kamata a ce ya je ya samu gwamna. Excellency, kudaden da kake fiddawa duk wata naira miliyan 300 da wani abu karkashin ofisin sakataren gwamnatin jihar Katsina wanda ake fiddawa don a tallafa ma jami'an tsaro, kudaden na ba su zuwa. So da na bincike hukumar 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda na wani lokacin ya tabbatar mana cewa wannan kudin ba su zuwa. So ko kuwa shi ma tsoron Dr. Mustapha yake sai bai je ba, matsayin shi na ritari AIG na biyu a ƙasa dan sanda. Kaga inda da gaske ne wannan maganar kudaden nan ba su je ba inda ya kamata su je ba, kuma wannan magana da gaske ne, shi ya kamata tun lokacin a ce ya je ya gaya mai girma gwamna. To amma da yake magana banza ce, iya kokarin Mustapha Radda ya za ya ci mutuncin mutane, shine kawai kokarin shi. So ba zan taba yadda da wannan ma, na san duk mai kallon shi ma yana ta sami alamar tambaya, matsayin wani dan siyasa da ya dauki cin mutuncin mutane ko batanci shine shi kuma zai ɗaukaka shi a inda yake. Mu kuma har yanzu ba mu ga ɗaukaka ba ma a jikin shi. So dan siyasa ne wanda dan jari hujja, shi siyasar shi aljihun shi ko da kusan kwaɗayi ya fi yawa a cikin siyasar Mustapha Radda. Abin da ya sa na ce maki kwaɗayi ya fi yawa, zan baki wani dan labari. Abin da ya faru a 2019 tsakanin shi da dan takarar gwamnan jihar Katsina, tsohon dan takarar gwamnan jihar Katsina Umar Abdullahi Tsaurita, wanda a lokacin da ya dawo cikin jam'iyyar APC ba takara yake ba a lokacin suna tare da Mustapha Radda. Inda zai dan siyasa kwaɗayi ne a lokacin ya biyo tata a cikin APC, bayan ya riga shi fake cikin APC din ya fita ya batta saboda bai samu mukamin da yake so ba, an gama zaɓe ba amma fara shin bai ma san za a bashi ko ba za a bashi ba, ya fita ya tafi PDP wanda kuma ya bi tata, sai kuma tatan ya dawo APC. So kaga in kan hujja da ra'ayi ko an mishi ba daidai ba ya fita, a lokacin tata ya dawo shi sai ya zaman shi. To kuma da yake ba ra'ayi, siyasa iya aljihun shi yake tunaninta, sai ya biyo tatan. Kuma da ya biyo tatan zaman nasa sai bai zama alkhairi ba, wanda a lokacin kasan shi duk wanda ya raba sai kokarin cin mutuncin shi. Ya shirya wani cin mutunci don cin mutuncin tata da zubar da mutuncin shi ta hanyar wani bidiyo, wanda bidiyo na da alaka da wata mace, wanda a lokacin tata yasa aka kama shi aka shi police station. Kusan duk mutumin da ya je roƙon alfarma tata bai saurare shi ba, amma rasa samun wanda zai iya zuwa ya samu tata ya roƙi alfarma saboda irin cin amanar da Mustapha Radda ya mai, tatan ya kasa yafe mashi. Ina jin ni ne mutum na farko da Mustapha Radda ya sa a kira a police station ya roƙe ni dan Allah ya san da nake da tata in taimaka in je in samu tata in ba shi hakuri, kuskure dai an riga an yi amma insha Allah ta'ala ba zai ƙara ba. Kuma haka akai, ni ne mutum nan da na je na samu tatan na ba shi hakuri, na ce ya hakuri kar ya yi dan komi, ya yi dan zuri'an Mustapha Radda, ya yi dan ƙaunar da ya nuna mishi a da. Wannan kuskuren an riga an yi, so kuma tun an riga an yi kuskuren da Allah ya hakuri. Wanda a lokacin tata ya ce shi babban bakin cikin shi da har aka yi kokarin sanya cewa sai ya bada wasu kuɗi a cikin maganar, amma irin Mustapha Radda a lokacin yake nuna mashi cewa ya ma fara bada wasu kuɗi shi. File case na nan a CPS, file din na nan, kasan dan sanda bai wasa da record. Lokacin da Mustapha Radda bakin shi komai babu, ya shiga wani irin yanayi na tashin hankali. Nake kwantar mishi da hankali, na dauko ruwa na bashi ya sha, na ce ya hakuri, mun yi magana da tata
kuma insha Allah wannan magana za ta wuce. Kaga in ba dan siyasar jari hujja ba, babu mutumin da za a ce duk wanda ka raba sai kai kokarin ci mishi mutunci, kuma cin mutuncin ta farne cin amana. So dan siyasa ne wanda shi kawai kan shi ya sani, aljihun shi ya sani, ba wai ci gaban al'umma ba ko ci gaban jihar Katsina, ba gaskiya bane ba. In dan ci gaban al'umma ne a gaban shi ko ci gaban jihar Katsina, ai kaga babu inda ya kamata ya fara kishi irin garin su tukun. Radda kenan ko a local government din Caranci. So duk in ko aka sance aka ce kai dan garin ku baka da kishin garin ku, to aka ba dan ra'ayin siyasa bane ba. Idan ra'ayi ne da kishi ke sa shi siyasa, matsayin shi na dan radda tun harko a cikin 'yan takarar nan guda 8 ba ya kamata ya yi. Kaga duk Umar Radda ya kamata ya yi, tunda ci gaba ake nema, ko za a ci ko ba za a ci ba. Kishi a ce garin mu ma, ƙauyen mu akwai dan takarar gwamna, to kaga ko za a faɗi sai na yi shi, sai dai in ya faɗi sai in je nemo wani in yi. So amma a lokacin da yake kwaɗayi ne gaban shi, su sun riga sun san shi a wannan lokacin, damammakin da yake so ya amfani da su ba zai same su ba, sai ya tsallake ya tafi gidan deputy gwamna. Sai da lokacin da aka yi primary election deputy gwamna ya faɗi, sannan ne yanzu ya dawo, so bai da wata mafita. So bai da mafita, can PDP ya yi tsalle-tsalle, ya riga ya je har an kaddamar da shi a Radda kuma ya fita. So haka dole ya haƙura ya zauna cikin APC din, shine dalilin da ya sa ya bi duka Umar Radda. Bai da wani capacity ma a cikin siyasar gidan yanzu haka. Kuma ya kirarin cewa mabiya goyon bayan ɗan takarar gwamnati Radda su ba sa jifan magoya bayan gidan Mustapha, ko su takulo ko su yi wata magana ta mara daɗi. Akasari ma ɗan Mustapha suke takulo su suke matsayinka na magoya wanda kake goyon bayan shi gidan Mustapha, wannan magana ya take? To alhamdulillah, yanzu duk dai hanyar da zaka baka ci mutuncin mutum ko kai mashi kage da shari, hanya ɗaya ce social media. Kana yi, ina yi, mutane da dama na yi, so mutane za su yi alƙalancin wannan magana. Har yanzu duk cikin 'yan takarkarin nan da aka yi har aka zo inda aka zo yanzu, daga gidan Mustapha Inuwa ne kaɗai ba a taɓa wanko kafa ba don cin mutuncin wani ɗan takara, ba a taɓa ba. Idan ko akwai bidiyo ɗin ko audio ɗin wani ɗan gidan Mustapha Inuwa da ya taɓa cin mutuncin wani ya wanko kafa, so ina son a kama shi. So da kullum yana gargaɗi, kar ku yarda ku ci mutuncin wani, kar ku aibanta wani, kar ku zagi wani. Wurin tafiyar da siyasar ku ko tafiyar da ita cikin da'a da biyayya da girmama na gaba da ku, kullum nasiha shi kenan ga masoyan shi da magoya bayan shi. Kuma ka ga bakin gwargwado ba a fi Mustapha Inuwa magoya baya ba ko mutanen da ke hudu social media a gidan shi, amma ba a yi, ba a cin mutuncin kowa. Ina jin su ne in sun yi sun kasa hakuri, kullum sun kasa fahimta cewa ita kanta jam'iyyar tun daga state har national kullum neman haɗin kan Dr. Mustapha Muhammad Inuwa suke yi, kullum neman goyon bayan shi ake da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙasa. So mutum mai irin wannan daraja da kima din, kuma ka ce shine zaka zo ka dinga tabawa, kuma a cikin jam'iyyar da kake su manyan kana so ya zauna jam'iyyar, kai kuma karami kana taba shi. So ciki wa na wani, ka ko dai kai babban baka kasa hukunta karamin ka, ko kuma kai karamin ka rena na gaba da kai, sun da baka da dalilin da zai sa a ce. Ka duba social media, kullun yaran su ba su da abun, dan takarar su ma na jam'iyyar PDP, dan takarar da ya kamata a ce suna accusing suna against ba su, kullun kalamin sun ga musu fama mai Inuwa yake, su nan suke campaign din su, nan suke komai nasu. Ai ga na a social media wannan abun bayyane yake, ba ka da wani mutum ɗaya daga gidan musu fama mai Inuwa da ya taba zuwa ya ci mutuncin wani a social media, ba a taba ba. Shi ma kuskuren da yake na rashin da'a da yake nuna wa manyan, na tabbatar da cewa zai ma duka Umar Radda, zai mashi, ya ma taba yi mai. Ni duk maganganun da ya faɗi mani na ce mashi, akwai wata rana na taba kiran shi akan number duka Umar Radda, shi ya sani, na kira shi a waya, ce da Allah number duka Umar Radda nake son ka bani. Lokacin akwai wani program da su maidan take yi, ina jin 2017 ne, na ce ya bani, akwai wanda zan ba, za su yi wata magana tsakanin su. Kalaman da ya yi akan abu ni mamaki ya bani ma, sai na ji wannan Mustapha Radda wannan duka Umar Radda, amma za ka taɓa wannan alheri akan mutum ba. Sai na ga to shi din da bai je ya kama ba ko ya latsa, to dama ba zai taɓa faɗin alkhairi ba a wurin, sai na kyale shi. So na san wata rana zai yi, in ya gama ma zai ƙara komawa na wurin. So shi ya siyasa shi irin yadda yake ta kenan, ka ɗauko tarihin siyasar shi inda akwai da'a da biyayya, yanda yake takama da cewa yana da ilimi, kuma yanzu yana karanta ilimin siyasan ma. So ya kamata a ce ya tafiyar da ilimin da siyasar ta yadda zai ci ribarta. Amma ka dubi na ƙasa da shi ma sun zo sun ci ribarta, shi yana nan saboda ba alheri a cikin zuciyar shi, ba kuma biyayya, ba da'a, ba kuma ci gaban siyasar ne ba a gaban shi.
zama yanzu sharban shi da aikin gwamnati. Ka gani abin tausayi ne, duk inda kai aiki a ce an kore ka kusan karo uku, ka aiki wurare uku da an kore ka, in akwai da'a da biyayya me kai na a kore ka. Wani wuri ɗaya ya aiki nan ya hayar ta shekara 60 ko shekara 30 yana aikin nan ya rata ya bari, saboda akwai da'a da biyayya da mutunta juna. Amma in ya kasance dama babu wannan a cikin lissafin rayuwarka, za ka yi ta tsalle-tsalle ne, za ka yi ta tsalle-tsalle. So ni ina ba shi shawara, cin mutuncin manya ba shine yanzu abin da ya kamata ya yi ba, ya kamata ya dawo cikin hayyacin shi, ya zama mai da'a da biyayya. So duk babban da kake tare shi yaga kana cin mutuncin wancan babban saboda shi, to ya san wata rana zaka je ka ci mutuncin shi saboda wancan nan. So kamar yadda ke faɗin cewa Mustapha Mame Inuwa yayi kokari, wannan kowa ma ya san yayi kokari, shi kan shi makiyin shi ma ya san yayi kokari, har ya ba mashi baltana masoyan shi. So kowa ya riga ya san Mustapha Mame Inuwa a halin da jihar nan ta shiga lokacin na matsalan tsaro, kowa ya san irin kokarin da yayi, ya rike akai ta yi ba dare ba rana ba bacci, har rayuwar shi kusa salwantarwa akan magana ishu din tsaron jihar Katsina. Gaban kowa ya hau mashin ya tafi daji saboda akwai wani da ake so ya zo a yi sasanci da shi, yana ɗaya da cikin 'yan ta'addan daji, amma ya ce ba zai zo ba, kuma ana ganin rashin zuwan shi matsala ne saboda yana jin tsoron kai ya zo a cutar da shi. Mustapha Mame Inuwa ya hau mashin ya ce mai girma gwamna shi zai je wurin shi, mutane suka ta cewa kai ya je kai ya je, amma haka ya je ya ce ma wancan ka tashi ka je, idan ka je aka cutar da kai baka dawo ba, nema yaran ka nan su yi mana duk abin da aka yi maka a can gurin. Wanda ya ce shi a yi haƙuri ba zai je ba, ya ba da hujjojin shi. So mutumin da ya kusa salwantar da rayuwar shi a kan rayuwar al'umma, me za ka yi challenge ne shi kan matsalar tsaro, kan ma matsalar kuɗi misali, ka ga batanci ne, bai faɗi wancan alherin ba sai yake nema ya sharri. Wani na tausaya mashi, duk mutumin da ya ce a rayuwar sharri zai yi, to ya guji ranar da sharrin zai juya mashi. So wannan abin tausayi ne kwarai da gaske. Yawa sannan ya yi magana yake cewa wai ƙananan jam'iyyu ne da amaciwan 'yan takarkari, ma'ana wanda ba su goge ba, su ne suke kawo ziyara a ofis ɗin Dr. Mustapha Mame Inuwa ko a gidan shi. Har yake cewa shi a tunanin shi kawai kila suna so ne a dinga ɗaukar su a bidiyo ana tallata su. So abin mamaki a nan wurin kaga yana tuka yana warwarewa, kokarin cin mutunci ko cin fuskar Dr. Mustapha Mame Inuwa yana nema ya sa shi a gane shi zahiri. Tunda in bai manta ba, mutum na farko da ya fara kai ziyara a ofis ɗin Dr. Mustapha Mame Inuwa shine dan takarar gwamnan Dukko Umar Radda, wanda kuma dan jam'iyyar APC ne. Ta yaya zaka kalli jam'iyyar APC ka ce mata karamar jam'iyya ce, ko ka kalli Dukko Umar Radda ka ce mai amacuwan dan takara ne? Sannan kuma an ka kalli jam'iyyar NNPP, injiniya Rabu Musa Kwankwaso shine dan takararta na shugaban kasa. A nan jihar Katsina kuma injiniya Nura Khalil da injiniya Muttaka Badarma shine dan takarar gwamna da mataimakin shi. Kuma dukansu sun kai ziyara a gidan Dr. Mustapha Mame Inuwa, kuma ga a fagen siyasa ba za ka kalle su ba ka ce masu wai amaciwan 'yan siyasa ne ko kuma jam'iyyar su karamar jam'iyya ne. Sannan in yayi tunani dan takarar mataimakin shugaban kasa a jam'iyyar APC shi Kashim Shattima ya kai ziyara a gidan Mustapha Mame Inuwa. To ban tunanin akwai wata kyamara da za ta burge shi wanda dan a ɗauke shi bidiyo a tallata shi a ce ya je gidan Mustapha Inuwa, a ce ita ta sa ya je shi ma ya kai tashi ziyarai, kuma shi ma dan jam'iyyar APC ne. In ka ɗauki sanata Yakubu Lado dan Marke tare da tawagashi da Honorable Salisu Yusuf Majigiri, su ma sun je sun kai ziyara a gidan Mustapha Mame Inuwa a ofis ɗin shi. Kuma daga jam'iyyar PDP suke, jam'iyyar PDP na ita ce ta fara mulki a demokradiyya ta gama, sannan APC ta ansa. Kaga ba za ta ce karamar kananan jam'iyyu bane suke kai ziyara a gidan Mustapha Mame Inuwa. So wannan kowa ya ji wannan magana ya tabbatar da cewa magana da nake so in fahimtar da mutane ta cewa cin mutunci da cin fuska da ƙarya su kaɗai ne ya ɗauka matsayin siyasa a tunanin shi. Shi yasa yake cewa kananan jam'iyyu ne da amaciwan 'yan takarkari, wanda kuma duka 'yan takarkarin ka gansu gogaggi ne sannan masana a fannin siyasa, amma shi gare shi kaga ba gogaggi ba ne ba. kuma shi to kenan ni ban san jam'iyyar da yake ba. In dai jam'iyyar APC ita ma ce tana ɗaya cikin kananan jam'iyyu, ban san jam'iyyar da Mustapha Radda yake ba.